Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri wanda za mu gaya muku wata hanya da scammers suke bi mafi sauƙi wanda ita ce ruwan dare a yanzu da aka fi amfani da ita. Allah ya kiyaye. Kai yanzu na Sunusi Abubakar Bauchi ke tare da ku kai tsaye don wannan ne farkon shigowa YouTube channel ɗin mu, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa kuma sanar da kai da za mu ɗora. Kai tsaye mu je mu ga ta yaya za mu iya gane scammer. Akwai wani abu da ake cewa phishing attack da turanci kenan, ban san fassarar shi da Hausa ba, amma dai zan yi muku jawabi kamar yadda za ku iya ganewa haka. Abin da ake nufi da phishing tags abu ne wanda ya zama ruwan dare da scammers suke amfani da shi, wanda suke bin diddigin mutane.